koda yaushe ba zan daina baki haƙuri ba saboda na kagara samun sukuni. Zuciyata da ke take so ta rayu. Don Allah ki ji tausayi na, ki janye daga hukuncin da kika yanke. Yanzu me kake so in maka? Yawwa Salma, ina so ki amince mu raya sunnar na aiki. Hakan ba zai yiwu da ni ba. Salma, ke wace iri ce? Wai ba ki yafiya ne? Ina yi amma ba ga irin laifin da ka yi ba. Don haka ya kamata ka sani ina zaune da kai ne a nan bisa ga umarnin mahaifina. Ya kamata ki sani ba zan iya rabuwa da ke ba. Kuma kowane irin wulaƙanci zaki ne a shirye ke da in ɗauka. Ka gagara gane cewa imanin da nake da shi ne yasa kake numfasawa a nan har yanzu. In ba haka ba da a nan gurin gawarka za a kai gidanku. In kuma ka ci gaba da matsami, zan iya shafe imanin da nake da shi. Kina nufin zaki kashe ni kenan? Kwarai mako. Ba zan iya daina son ki ba, amma zan iya kokari na ganin cewa na cici rayuwarsa. Mutumin banza kawai, a haka za ka ƙare. Zan bar ka a ƙasan nan. Na fi ƙarfinka. Ni ba sa ka bane. Abala, ya za ka haka? Wannan zub da mutunci ne. Kar ka saki kai faɗa da wannan yaron anan. Ba sa'an mu bane. Ba wani lallaba yaron nan da za mu yi shi. Don haka dole ya gane cewa mu ba sa'o'in shi bane. Haba abokina. Duk wata hikima da nake yi wannan yaron kanin abokanan mu ne. Kar ka damu mu ba a hankali. Wannan yaron bai kai lokacin da mu wannan hayaniyar da shi ba. Abokina, wannan kokarin abin da kake yi ba abin da zai haifar illa zubar mana da mutunci a cikin garin nan. Kuma ka san halin da muke ciki a garin nan. Amma bai kamata mu bari yaron nan ba. Abokina, kar ka damu, dole mu nuna wa yaron nan mu ba sa'aninsa bane kuma mu mun girme shi. Yanzu ya zamu yi da shi. Kar ka damu abokina, zo ka ji. Ka gaggauta fita daga gidan mun yarinya. Kar ka sake ka fada ramin da muke gina maka. Kar ka fada koma mu, na gaya maka kai wa kanka karatu kana. Rashin mutunci ne wannan. Mutum ya zo har gida mutumin kirki wulakanta shi har ma da cewa zaki kashe shi. Malam ka dawo? Ba wani na dawo. Duk laifin ki ne. Ta yaya ba za ki yarinya tana abokin murya yarinya tana abin da ta gada ma. Ba za ki mata faɗa ba. Ba wani na dawo. Allah ya baka hakuri mai gida. Ni ma ban san me yake faruwa ba. Ta yaya za a yi a ce mutumin kirki ga shi da kamala amma kina wulakanta shi? Me kike so ki zama ne Salma? Yaran tun wuri ki san halin da kike ciki tun kan da ne miki. Ga abin da nake gudun ko Salma? Wai ni me lawan ya miki ne kika tsane shi haka?
Salma kenan, kin fi kowa sanin mahaifinki. A'a, Yazid sanda zuwa. Ka sha hanya. Lafiya kalau. Ya mutanen Gombe? Ka zo lafiya. Masha Allah. Sanda zuwa. Ka sha rana kan, bismillah. Sanda zuwa. Ka sha hanya, ya rana, ya su mama kowa lafiya kalau. Kai masha Allah. Kai ma dai kana biye wa yaran nan da kira na anti. To ya za anti girman ki na yi. Salma, ki fito ga Yazid ya zo. Yawwa sannu ko? Sannu. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Lafiya kalau wallahi. Sannu, ka masa ruwa da abinci. To, wata mata a makwatan nan ta haihuwa, ina son na je na mata barka kamin in dawo. Ka gama cin abinci ma tattauna. Bismillahir rahmanir rahim. Sama dai ko ki shigar da jakan nan. Oh, yaran nan. Sakin dawo. Sama, ina kike kuma? Wai na ga ya kamata in barka ka ci abinci ne. Ni ana wata tunanin ai hira zami. Ina da surutu sosai fa, kar in takura maka in hana ka cin abinci. Tukuna ma wace ce ta dafa wannan abinci? Ni ce. Ga ke kyau, ga shi kuma kin iya girki. Dama neman wani abu na zo yi a garin nan, amma bisa alamu da gobe zan koma ba guda ɗaya ba. Kamar me da me kenan? Aiki da kuma mata. Yanzu kana nufin har ka samu mata a garin nan? Kwarai, ga kinan ba wasa nake miki ba, har a cikin zuciyata na ji ina so mu zama ma'aurata. Ya kamar na canza miki yanayi. Ina da wanda nake so, shi nake son in aura. Don Allah kar ka jawo wa cikar bore na cikas.